الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخني ودا الله سبحانه وتعالى الله تيجا دم بالله ويسلني wannan bin yi wa yin maranke a ni muhammadu sallallahu alaihi wasallam sallam gara dangoda majmua majumowa ke mu ma muslima hukunin da aka hukunin da aljanan limun konyin da wadda ga alaykum wa rahmatullahi wa wai allon ya gana wadda kasu don Allah na khairi yan odon allagan na ta wufetiyan oda allagannu tanga-lagannu tangoda Wada ustaji ni kuni wadda sarube ne ga sirki da okofofo batte ayi wanda ya kare wai su kuni na imamana iga golleke be kamma kama ya Allah ya gana subhanahu wa ta'ala igwalle ke musonda baraje ya rabbi allaga nasafi dana baraje? wagar-meni ke dingira wadda ta allah subhanahu wa ta'ala ya Allah ya gana ya rabbi janna, nusa aljanna allaga nuhaminin dan. waxi oustag gatuturé woy kuñini aga drugo teɓe kam ma yarabdea lagana jidi ado ustage sekh idris diallo woy kuñini a lagana xerig alagaatafiqiga fsnsb woy kuñini timuslimu kuinde a lagana xerig a laganna tofiqignagada axini ken ngaradangi waga fita kebe kammar jahiliya linki waga masala be. Ani al masala. tanka be. adonatan dai wani kenyar linki inshallah katkani mugin da katahaya war gasu ku muslima assalamu alaikum wa rahmatullahi وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله واصحابه أجمعين آخني وإن لكت وإن لكت في فنلندي كنين دين دانغو فنلي أه دي المسائل الجاهلية المسألة الرابعة والتسعون أخذ البريء بجريمة غيره أخذ المسألة بي. مسألة تنكب أدنى نقطة لكن

bijarimati airihi ti serentana golu bure ena srellaa ahnankoi hakaarllaa srnana junbuareana toro arna tilifi na serea na tampindi na yonkintoro do manne do serentana junbu bate anaigoleke akenga bare unyani adana na kala tenya. Kha ina raga ina toro peski itini ya karifu la na ama amare menyani, iya na Ina kenchere raga, ina torti ikapale mmake gulubre. Jahiligan kwenye kikadeberu. Kenya ni eh, Shaykhul Islam محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى يرى أتي ان من دينهم اخذ الرجل بجريمه غيره فانزل الله ولا تزر وازره وزر اخرى Sheikhul islam Muhammad ibn Abdul Wahab Rahimahullah Ati Anna min mindinihim a ta yi gili walla sebeti gili jahili ganko idi na iganyekile kama kyaditi mindinihim iganyekile ke be kama maganya ho idan dina ke be kama Akhza arrajuli nasre laga, nasre manne, ageti, na serel laga na sere naraga na sere keraga nar mane naraga ageti a ndere na toro na serelaga na toro nayonkin toro ti manne bejarimati xairihi ti serentana jurub ti serentana golbre a nke mberi gwallobunan dabari anyan gwallobunan dabari an kawo ne a wanan nyara ga gwallobunan yake kebe gara bata wana jaguwar kamar peskanyan gwallobunan dabari an kawo gwalobunan yake na nyakunduwa ka jahilika ko haka tinima dabari ne gara gbagara dabari A ganayi ambagar gole bude bari libere Heimann tan, am Valeri Valerintan, valeri Heimann ta yi, Sireani Valerintan ta yi, Kenchere Idangene, inawa. Italman ne, asirai ya gano, asirti ya gano, Heimann ga Habila Kenogh, Itiniya, Alinyakungunya, wo garayo tanbontugana wono tanbontug i habila ke sere kebe gaano valeuringaye wono anbouggkudny kua a gara ke faacaaini aroli o yimni lekwo bire kebe oga bir kebe yimi leki akwai na nwala a ina gwi na ina ina, ina, ina ina na aka ina ka kube ina nnafuga nka ne butan nka ne baran anayi ka kwubeni igabaran kwubeni eri falkon angolubure bure.

ande éréri bané débérita ainanna moho sorodi fofogédimam falé kébéioi aléanai glékééndébéima débério ina souo akéana aankamaubéi fo dangi amalaééy fni maséknai fo dangi gléké anma mgym ha manaha ne tinia ke kabila fulane, ke ka fulane, ser lampunto nwano na irdigame ke suko Ha o minti ma ha an iya akinyan peskitini ya yi tu an be ga ka ke nuku wallan ka kabila ke nuku iyi nanti, gole ke simbinti an koma an ka ati a maka

kama na peski aro kati ga dometa kati dal leke nyano ya aha aro kati an dome keta bana suna ani kan lenko nganda uga bire be lenki ite lim sa inan ka no inan no nyimuka anga sere besara be sara nan kana am fofo nyanga se ganani nga andin kiana ka Har gana-gana ke yi ne keyin da ke ni din yi mutu. wona ake ne wani fayilenki ya? Oga muku bayilenki. Keyin din a, an ne kem ban. Wate la masara no makisimeni ma ma meni. Sirebe ko ta tabe. Wani atu na kentora. Fa be, khibarefe, sahe khibarefe, bari su golu brebe de bari. An gano a junubu nan ya kama. Siren na nga, an faba jinubu walla nkisima junubu an ga la Hoku Lenki wani manda beri ni, gole be kama har sirene kebe. Gole ke ganye na ganta kura anna gole ke kama a kama. Anna ka anna diga mu. An gara file ber xarlekfkdabxarlekfakuduña woyimn lekangar faayi sonikaralxalimonu kuduña lenki keke dallaban wataala ti yoki yonki bega junubu ndebern yonki junubu nte ato walaya tasirwaziratou ati yonki junubu nte ante tiŋana ante wuttu wizra o xra yokiin tana yonkiin tana junub ante ke ŋutu yonkiintana junub ante ke ŋuttu ewa lenkea ini woku tinuya ganai ke golle an ŋaaiñan dbëri wala n ke sman deberi wotin man ne mais eh, maxa xe para dangi dial gankaakho gñe kounduwa sére ngara gol bérigña i dangui neyiya i xabilake sére be yakho nga xenneyi ane mga ke horondangue packe ximantey xabila ke xima nga sére be ina ke ŋutu ina gole ke Aginya kayi da yi, aganya digambun da yi, aganya karin da yi, ina karin ana yankin taimata daga Allah rikwai ya Subhanu wa ta'ala, A tuwala ta zuruwa zera tobe zura Yonki yanki bunte, te, yanki jinubun te, ati antattin ana yankin ta nan jinubun bunda. An gargwalle bai dabari, a jahiligakon yi mughabali nke oha anurufa ili nke onike yi mma-mma anayi gwarle nke anagwale dabari ke gwale get dabari a lokatiya domin ke diga amigedi ko ka atiyanta na aku wani sunya khullaba ne anayi hakita mudaga ata madaga. kada fahiti ahiri o gabi na mughabali nki peski Jahilu gan ku, Sirengara yada yin gole dabari in fa'ina, Sireke barke gole dabari ko ha yalla haimaye ba, Eski valeriye ba, Eski on da raga yalla est ce yankana ba, yalla osondun iyi mulona ba, wanda kai kencere raka c'est grand yi haimaga ya ta harkuwar, ina da ke kundu Sirene haimantai. Ina wa man ni Inari ina sarayyar laga walli ina sarayyar min ghairi sarai ke bi anayi a magwale bure kede dabar de? Inakin cire kere gillake sarai habila kasarai ya ni aani sere sere wurginte wurginta ina sufa ina raga ina kere kasarai ya ni a

ina kira diga me kesu kono a khini kharban fofu fal le kharban kha Ankimbe iya khengang an khimangang diga me ki akota banta and ko tabane adaga donc angro fal le angro wal halam pa ay khota jahili ganko ngi brer Anokho khobeta an kho len ki ko nunya na sere akite mada gata mada ha Allah subhanahu wa ta'ala ti ki bege telungwe tolongwe telungwe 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 tolongwe sere ki bege ran digambur a sere ki bege ran ka ka agna ang amaka ta muina anta na kana aka pes ana digambur and ana golu brende yere Allah subhanahu wa ta'ala ti Ati famani ɔtada alekum fa atadu alehi bi misli ma ɔtada alekum, bi misli ma ɔtada alekum aresere benda yadda hakan ma famani ɔtada alekum reserɛ benda yadda hakan ma ati fa atadu ka kan ya da alehi hakan ma binisili, binisili ma ɔtada alekum ka kanan yada ka kanan kaman kan ma ko yade kebe da birkemin. kemi khakhana yada khakhana yada khakhana yada akaman kam khama dange de khama xim prend khama exagerer serengara bari aga yada ya ayadi kimi haqi wana kemi asagi, wa khama te wana xim prend harafaita akhir le kon kan bre link khara fayta serengara igana ni tambo ki tugunan ina tuganga mi xim prend dange mi

sérébér gol burandébéri wona kama ña dagana a gol bouréké wona touyindéy hara ganani ggña sérélampounté gñimarnmnyfyk angara fay o kor khéri kit o kor me famunde wona me famunde ndanya koni khani keti yafi. e eh, fini mbake me sére bé angafinibakmkla ini sérénamaxé ña digamé nant kiéké mumatana f kimuma naña sfe ini ganañi sére bé akle ŋa ana simmé fo ne digamkubéankninfayakébeng knkaniréné ado kamburn ofa kea poroblèmu lek o faga kenya porlomu lo mulek kenya no acha o gi le kata jahle gan kompino Jahil de berne meilenki jahle gan kompini o ni de berne me angara failenki a gere kharo breke e bleng o ga por lo Ewa. e wa kube ni gere gol bure njopa kube ni gol gere kre angara fai a foga be te bren a foga be re sukara e ha wathia wotini mana lenki ku béni gada gol bourén débéri i ga kara i golu bouré ké ona séhu solota ni kammaalkgakknŋ fé lahlkénakutugénaanlalehorna woutu ankeni min gajen ni min su tukarni oga-mekarni musamman kpacari a rikin musamman wani mekarni mane ahini a afo gaba yan rafayi sirenta na gollubare serenta na gollubare a yanciki o kenkwunahu a wani aso yago kama anayaka mankita muragatan muraga na gulubre, anchi ki, hu, kamma. Kamma bugu gare kama ina kargarin ni mu izan. yere e, kennnea sere na serel laga naraga na toro na kilifi te serentana junubu ke masala kundu masala rabiatu wa tisun ani anna min dinihim akhza akhza rajuli bi jarimati gheirihi na serel laga te serentana kama serentana junbumsremoesre a tura muje ofe sere ihi sere tana diga mutu ihi sere tana golubure mutu ina sere aka nma yanta mu daga nkita mu daga anara faile nke ake ke ogati jahili ganku inyibirin kunduwa ha nwere ofe harlenki ugake <laughs> damil velek sarofa yibirin kundun ya harlenki sere muje ofe nna a mukenya nna ha ayi aga aga anu jama sai sarifin Timaka, ka kota bai igarar sarlamfutakun ja bi itin lalata jofe ken kamanka, ana ken kamaka akite kitin mu daga tamu daga. Izan ake kani mas'alar rabia to wata tsun, wani Allah ya ga wa ta'ala, Allah ganna nyango danga Allah ganna nyango danga ya rabu Allah wa barakatuh